بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مسدودا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال وضلوا فلا يهتدون سبيلا وقالوا إذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا بسم الله الرحمن الرحيم واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجهيما وطعاما ذا غصة وعذابا نديما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله أحمده سبحانه وتعالى وأستعينه وأستغفره وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bayan gaisuwa ta addinin musulunci muna ƙara gode wa Allah maɗaukaki da ya ga dama ya yarda ya sake ƙadarta hadartar mu wannan wuri mai tarin albarka a inda muke gabatar da tafsirin alƙur'ani mai girma muna nan a cikin wannan sura mai albarka suratul muzammil inda jiya muka tsaya akan aya ta 9 wanda yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 10 faɗin Allah tabaraka wa ta'ala wasbir ala ma yaquluna kai haƙuri bisa ga abin da suke faɗi abin da suke gaya maka na maganganu marasa daɗi na ƙaryata ka da suke yi waɗansu su ce maka sha'ir waɗansu su ce ma kahin waɗansu su ce sahir waɗansu su ce majnun duka kai haƙuri bisa ga abin da suke faɗi ma wahjurhum kuma ka ƙaurace masu hajaran jamila kyakkyawar ƙauracewa ya ƙudu ta'ala amirar rasulahu bisabri Allah maɗaukaki ya faɗa yana yi wa manzansa umarni da yin haƙuri mimman kazzabahu min sufaha'i qaumihi daga waɗanda suka ƙaryata shi daga cikin wawaye daga al'ummarsa wa an yahjurahum hajaran jamilan da ya ƙaurace musu kyakkyawan ƙauracewa shine ƙauracewan da babu wani zargi bayansa sannan Allah ta'ala ya faɗa yana kashedi ga kafirai
yana kuma wato yi musu barazanar aukuwar azaba. Wato Allah tabaraka wa ta'ala yace zarni ka kyale ni wal mukazzibina da masu ƙaryatawan ulin na'amati ma abuta ni'ima ai da'ani wal mukazzibina mushrifin ka kyale ni da masu ƙaryatawan nan wato ashabul amwali ma abuta dukiya fa innahum ala da'ati aqdaru min ghairihim, domin babban abin takeici waɗanda ke da wadatar su suka zo suka ƙaryata, wanda su ne suka fi cancanta, su suka fi iko akan gasgatawa sama da wasunsu. wa hum yutalibuna min al-huquq lima laysa inda ghairihim, kuma su suna da muqalaba ranar alkiyama akwai haƙoƙi da yawa akan mawadata irin haƙoƙin da ba su akan waɗanda ba mawadata ba. don haka Allah ya ce ka kyale ni da ainihin masu ƙaryata wannan ma'abuta ni'ima wa mahilhum qalila, ka saurara musu dan lokaci kaɗan, wato ka saurara musu da hankula, kamar yadda Allah ta'ala ya ce numatti'uhum qalilan, za mu jiyar da su daɗi ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, summa nattarruhum ila azabin galil, sannan mu juya su mu gangara su zuwa ga wani azaba mai kauri. wani haza qala hauna, don haka anan Allah ta'ala ya ce inna ladaina ankala, lalle a wajenmu akwai maruruwa, akwai mari wanda ake ɗauri da shi. Abdullahi ɗan Abbas da Muhammad bin Ka'ab da Qatada da Suddi da wasu malamai suka ce ankal hiyal quyud, shine da baibi abinda ake ɗaure kafafuwa da shi. Wajhima, sannan akwai jahim, wato wuta kenan da ake furata. Wa ta'aman zagussa, da wani abinci wanda yake shaƙe wuya yake makara. Haka Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa, yace yanshibu fil halqi wala yadkhulu wala yakhruj, abincin idan aka gutsura aka tauna yana makalewa a makogoro, ba za a iya harar da shi ba kuma ba zai wuce ba, shine zagussa. Wa azaban alima, sannan akwai azaba mai radadi. Yawma tarjuful ardu wal jibal, ranar da ƙasa za ta girgiza tare da duwatsu. Allah ta'ala lokacin da ya nufi gushewar wannan duniya, to a ranar ƙasa za ta yi girgiza, duwatsu da ke ciki za su dandake. Wa kanatil jibalu kasiban bahila, duwatsun nan za su zamo kamar tarin yashi, ai ka kasubanin ramli ba da ma kanat hijaratis sama, bayan da duwatsu ne kurman dutse mai tauri, to za su dawo su zamo kamar tarin yashi. summa innaha tunsafu nasban, sannan daga baya a sheke waɗannan duwatsun da suka dandake shekewa. Fala yabqa minha shay'un illa zahaba, ba abin da zai rage cikin duwatsun sai ya tafi ya zama babu. Hatta tasirul ardu qa'am sabsafa, har ƙasa ta zama fako, madaidaicin fako. La tara fiha iwajan wala amata, wanda ba tudu ba rafi a jikinta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai mai da ƙasar nan wato la sha'a yanhafi wala sha'a yartafi, ba wani tudu ba wani rafi. Summa qala mukhadiban li kufari quraish wal muradu sa'irin nas, sannan Allah ya faɗa yana magantawa da kafiran qurayshawa amma a madadin sauran mutane, sai ce inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaikum, hakika mun turo muku da wani irin manzo mai girman daraja, mai shaida akan ai bi amalikum, mai shaida game da ayyukanku. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aika da manzo zuwa ga fir'aunu. Fa asa fir'aunu rasula, sai fir'aunu ya saba wa manzon da muka aika mai. Fa akhaznahu, sai muka kama fir'aunu da azaba, akhazan wabila, kamu matsananci. Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Qatada da Imam Thauri suka ce wato akhazan wabilan ay shadidan, ai kamu matsananci. Saboda haka fahazaru antum, kuma ku shiga taitayinku, an tukazzibu hadar rasul, kar ku kuskura ku karyatar da wannan manzo. Fa yusibakum ba asaba fir'aun, sai abin da ya samu fir'aun ya same ku. Aisu akhazahu Allahu ahza azizin muqtadir, ta yanda Allah ta'ala ya kama shi irin kamu na wanda yake mabuwayi mai cikakken iko. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukake ce fa akhazahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, sai Allah ya kama shi da ainihin narkon azaba na
kalmarsa ta farko da kuma kalmarsa ta ƙarshe, ko kuma Allah ya kama shi da azabar duniya tun daga nocewa a ruwa bai fita cikin azaba ba har sai ta haɗu da azaban wato lahira, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce annabi uraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashaddal azab wa antum aula bil halaki wad dimmar, ko kuka fi cancanta da a hallakar da ku, ko kuka fi cancanta da a darkake ku in kazzabtum rasulakum, in kuka karyata naku manzo, li'anna rasulakum asharafu wa azamu min Musa ibn Imran, domin manzonku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi girman daraja da ɗaukaka sama da annabi Musa ɗan Imrana alaihi salam. Wayurwa an ibn Abbas wa Mujahid, an rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid faɗin Allah ta'ala da yace wa kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alu wildana shiba yahmilu an yakuna yawman ma'mulan litattaku. Zai iya yiwa a ɗauki cewa yawman shine mafa'uli wato ma'mul na litattaku, wato sai zan fa kaifa tattakuna yawman, ta ya za ku iya kare kanku daga wani wuni in kafartum, in har kuka kafirce, ko kuma fa kaifa tattakuna in kafartum, yaya za ku kare kanku in kuka yi kafirci, yawman yaj'al wildana shiba, a wunin da zai sanya yara kankana furfura. Ma'ana fa kaifa takhafuna ayyuhan nas yawman yaj'al wildana shiba, ta yaya za ku ce kuna tsoron ranar da ke sa yara kankana furfura ya ku mutane, in kafartum billahi wa lam tusaddiqu bihi, in har kun kafirce wa Allah ba ku gaskata shi ba. Kuma wa yahtamilu, zai yi an yakuna ma'mulan li kafartum, sai ya zamo wato wannan ma'amuli ne na kafartum akan na fari kenan, sai ya zamo fa kaifa yahsulu lakum amanu, yaya za ku samu kwanciyar hankali min yawmi hadal faza'il azimi, a wannan wuni na babban tashin hankali in kafartum, in har kun kafirta. A magana na biyu sai zama fa kaifa yahsulu lakum taqwa, ya za ku ce kuna da taqwa in kafartum yawmal qiyamati wajhantumuhu, in kun kafirce ma ranar alkiyama, kun yi musu da ranar alkiyama, ina taqwa take a gare ku. Wakilahuma ma'ana hasan, kowane daga cikin waɗannan tafsirai guda biyu yana da ma'ana mai kyau, walakin al-awwalu aula, sai dai fassarar fari ita tafi cancanta, wallahu a'lam. Ma'anan faɗin Allah da yace yawman yaj'alul wildana shiba, wuni da yake sa yara kankana yin furfura, min shiddati ahwalihi wa zilamihi, saboda tsananin tashin hankali da girgizar wuni. wazalika hina yaqulu Allahu li Adam, lokacin da Allah ta'ala zai ce da annabi Adam alayhi salam ib'as bi'san nar, awaro waɗanda za a kai wa wuta, ma'ana a cire wa wuta kalacinta kafin a gama hisabi yan cikinta su shiga, domin wutan ta hasala ta tafasa. Allah ta'ala ce takadu tamayyazu min al-ghayz, wutar mala'iku suna janta tana jansu, tana so ta ƙwace ta zo ta cinye wuta, don saboda a rage mata tafasa sai Allah ta'ala ya ce wa Adam cikin zuriyarka ka ɗebo waɗanda za a tura wa wuta, sai ya ce ya ubangiji a cikin mutum nawa za a ce, fa ya ƙulu sai Allah ya ce min kulli alfin 999 ila an-nar, duk mutum dubu a ciri 999 a kai wuta, wa wahidun ila aljanna, ɗaya shine ɗan aljanna. Wannan hadisi muttafaqun alayh. Fadin Allah ta'ala da yace as-sama'u munfadirun bihi, sama tana kekkecewa da wannan wuni. Hasan al-Basri da Qatada yace bi sababihi, ta dalilin wannan wuni, min shiddatihi wa hawlihi, saboda tsananin wunin da tashin hankalinsa. Fadin Allah ta'ala da yace kana wa'duhu maf'ula, ai kana wa'du hadha al-yawm, wa'adin da Allah yayi da wannan wuni ya kasance mafa'ulan abun aikatawa, ai waƙi Allah mahala, mai aukuwa ne ba makawa, wa ka'inan la mahida anhu, kuma zai tabbatu aukuwar wannan wuni ba wata mabuda. na'am. inna hadhihi tazkira wa man sha'a ittakhadha ila rabbih sabila
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. يقول تعالى الله مدوككينا cewa inna hazihi lalle ita wannan sura tazkira tunatarwa ce ya tazakkaru biha ulul albabi ma'abuta hankula suna ɗaukar izina suna wa'aztuwa da ita don haka Allah ta'ala ya ce faman sha'a takhaza ila rabbihi sabila ai mimman sha Allah ta'ala hidayatahu duk wanda ya ga dama to ya kama hanya da za ta kai shi zuwa ga ubangiji ma'ana daga cikin dai waɗanda Allah ta'ala ya ga daman shirye da su kamar yadda Allah ta'ala ya dabaibaye ayar a wata sura ya ce wa mata sha'una ba fa abin da ku 'yan adam kuke so ko kuka ga dama zai faru ba illa an ya sha Allah sai in abin da kuke so din ya dace da abin da Allah ya so sannan abin da kuke so zai faru inna Allah kana aliman hakima da hakika Allah ya kasance masani ne gwani sai Allah ta'ala ya ce inna rabbaka hakika ubangijinka ya alamu yana sane da annaka taqumu adna kai annabi sallallahu alaihi wasallam kana tashi koma baya min sulusai layli daga kaso biyun ukun dare wa nisbahu wani lokacin kana tashi a rabin dare wa sulusahu wani lokacin kana tashi a kaso ɗaya bisa uku na dare wa ta'ifatu min allazina ma'aka da wa'ansu jama'a da ke tare da kai cikin sahabbai ma'ana taratan hakaza wa taratan hakaza wani lokaci za ku tashi wannan sa'a wani lokaci za ku tashi wannan sa'a wa zalika kulluhu fi ghairi qasdin min duk wannan ba ganin daman ku bane kaddarawa ce ta Allah wani lokaci ta da ku da wuri wani lokaci ku kira rayuwar ku bai bar muku da rayuwar ku ba ce ya kwashe ku ko da za ku tashi rabin dare wani lokaci sulusin dare wani haka dai wannan bisa ga kaddarawan Allah ne walakin la taqdiruna ala mawazibati ma akramakum bihi min qiyamil layl sai dai ba ku iya lizimtar abinda Allah ta'ala ya karramta ku ya wajabta muku na qiyamul layl nan da aka ce nisbahu aw usminu qalilan aw zid alayhi ba za ku iya ba da annahu yashqa alaykum saboda yayi muku wahala wali haza qala don haka Allah ya ce wallahu yuqaddiru al-layla wan nahara Allah madaukaki shi yake gwargwada dare da wuni taratan ya atadilan wani lokaci za su zama daidai kowannen su zai kwashi awa 12 wa taratan ya khuzu haza min haza wa haza min haza wani lokacin daren ya fi tsawo wani lokacin wuni ya fi tsawo alima allan tusuhu ubangiji ta'ala ya san ba kwa iya lissafi ba za ku iya ɗauke wannan lokacin ba ai fardun lazi aujabahu alaikum abinda Allah ya wajabta muku na qiyamul lailin nan Allah ya san ba za ku iya aje lokaci ɗaya kullum ku tashi a kansa don haka ya wajabta muku wannan tashi lokaci kaza nisbahu aw qisminhu qalila aw zid alayhi ba za ku iya lissafi wannan lokacin ku kididdige kullum ku tashi daidai ba saboda haka Allah ya san da haka yanzu kan ga sassauci faqra'u ma tayassara min alquran ku karanci abin da ya sawwaka na alqur'ani ma'ana ku yi abin da ya sawwaka na sallah din ku tashi lokacin da ya sawwaka min gairi ta hadidin bi waqatin ba tare da iyakance lokaci ba walakin qumu min al-layli ma tayassara sai dai ku tashi a cikin daren nan abin da ya sawwaka gare ku wa bara an sala bil qira'a anan an faɗi wato an fassara sallah da suna qira'a da yace faqra'u ma tayassara min al-qur'an ma'ana yana magana ko abin sallaci abin da ya sawwaka kenan kamar yadda a can a suratul isra'i yace wala tajhar bi salatika ay qira'atika ma'ana karka bayyana qira'anka wala tukhafit biha kuma karka boye ta
faɗin Allah ta'ala da ya ce alima an sayakunu minkum marda, Allah ya tabbatar ya san da sannu za a samu marasa lafiya a cikin wa akharuna yadribuna fil ardi, wa'ansu kuma sun buga a ban ƙasa sun fita fatauci yabtaguna min fadlillahi, sun je su nema daga falalar Allah. Wa akharuna waɗansu kuma mujahidin ne, sun fita fagagen daga yuqatiluna fi sabilillah, suna yin qital, suna yin yaƙi dan ɗaukaka tafarkin Allah. Ai alima an sayakunu fi hadhihi al-umma, Allah ya san cewa da sannu zai kasance a cikin waccan nan al'umma zawu azab, ma'abuta hanzura, ma'abuta uzurruka fi tarki qiyamul layl, na daga barin wato qiyamul layl, min marda, na daga marasa lafiya, la yastati'una zalika, da ba za su iya qiyamul laylin ba. Wa musafirina fil ardi yabtaguna min fadlillah, da matafiya da ke ban ƙasa suna nema daga falalan Allah fil makasib wal mataji, a gurin ayyukan ƙwadigo, guraren kasuwanci. Wa akharina mashghulina bima huwa al-aham fi haqqihim, wayansu kuma suna shagalce da abin da yafi muhimmanci a haƙƙinsu, min al-ghazwi fi sabilillah, na daga fita yaƙi a hanyar Allah. Wa hadhihi sura kullaha makiyya, wannan sura dukkaninta ta sauka a Makka ne. Walam yakun al-qitalu shuri'a ba'du, a lokacin saukar wannan sura ba a riga an shar'anta yaƙi ba. Fa hiya min akbaru dalailin nubuwa, wannan sura tana daga cikin mafi girman dalilai na annabtar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, li'annahu min babi ikhbari bil mughayyibati al-mustaqbila, domin wannan labari da sura ta bayar yana daga cikin ba da labari ababen da ke gaibu wanda za su faru a nan gaba. Dan da Allah ya ce wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, duk ana maganan nan a Makka ne, ba shar'anta yin yaki ba, yakin bai riga ya zo ba, kuma abin ya zo ya wakana haka. Allah ta'ala ya ce faqra'u ma tayassara minhu, ku karanta, mana ku tsayi ku sallaci abinda ya sawwaka, ai qumu bima tayassara alaikum minhu, ku tsayi ku sallah ku karanci abinda ya sawwaka gare ku na daga alqur'ani. Ya zo a cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi an rajulin nama hatta asbaha, game da mutumin da tun da ya kwanta bayan isha'i shine bai farka ba sai da lokacin asuba ya bai sallar nafila ko ɗaya ba. Manzon Allah ya ce zaka rajulun ba da shaytanu fi uzunaihi, yace uzuni, yace wannan ai mutumin da shaydan yayi mutsari a kunne, mana shaydan ya rena wannan mutum. Duk mutumin da zai kwanta tun daga isha'i har asuba ba tashi nafila ko ɗaya, to wannan mutumin manzon Allah ce shaydan ya yi mai fitsari a kunne. Fadin Allah ta'ala da yace wa aqimus salata wa atuz zakata, ai aqimu salatikumul wajiba alaikum, ku tsayar da sallar ku da aka wajabta maku, wa atuz zakatil mafruḍa, ku bayar da zakata wajibi. Wa hadha yadullu liman qala inna farduz zaka nazala bi makkah, wannan yana nuni ga wanda suka ce a Makka aka wajabta zakka, wato wannan aya tana karfafan su. Lakin al maqadirun nisb wal mukhraj, sai dai gwargwadon daga wani irin kima na kayan gona ko dabobi ko farin kudi ake cire wa zakkan, kuma aka cire suwa za a ba, wannan bayanin shine ba a yi shi a Makka ba sai a Madina. walan tubayyan illa bil Madina, wallahu a'lam. Wa qad qala ibn Abbas, Abdullah dan Abbas ya faɗa da shi da Imam Hassan da Mujahid da sama da mutum ɗaya cikin magabata suka ce inna hadhihi al-aya nasakhat allazi kana Allah qad awjabahu 'ala al-muslimina awwalan min qiyamil layl. Wannan aya ita ta shafe abinda Allah ta'ala ya wajabta wa musulmai a farkon lokaci na wajabcin qiyamul layl. Da qiyamul layl din nan wajibi ne, to daga baya da Allah ya ce faqara umati alima an sai yakunu minkum marda, to wannan sai aka doke wajabcin ya zama sunna kenan. Wa ikhtalafu fil iddati allati bainahuma, sun yi sabani kuma tazarar shin shekara nawa ne a wannan qiyamul layl yana wajibi kafin a share wajabcin. Wasu suka ce shekara ɗaya, wasu suka ce shekara biyu. Ya tabbata a cikin Buhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace da wani mutum 5 salawatin fil yawmi wal layla, da mutum ya masa tambaya menene Allah ya wajabta mu,
sai manzon Allah ya ce sallula 5 a wuni da dare. Sai mutumin ne ya ce hal alayya gairuha, shin akwai wasu sallolin da aka wajabta mun banda sallah 5 din nan? Qala la, manzon Allah ya ce a'a, illa an tatawwa'a, sai din kai sa kai kai nafila. Fadin Allah ta'ala da ya ce wa aqridullaha qardan hasana, kuranta wa Allah kyakkyawar rance, ya'ani minas sadaqa, wato na daga sadakoki. Fa inna Allah yujazi ala zalik ahsanul jazai wa awfarahu, domin Allah yana sakayya akan haka mafi kyawun sakayya kuma mafi cikarsa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wannan da zai ranta wa Allah kyakkyawar rance, fa yudaifahu lahu, sai Allah ya nunnunka masa shi abu'afan kasira, nunki masu yawa. Haka Allah ta'ala ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abinda kuka gabatar da kawunanku kuka yi don kanku don ya amfane ku a gobe kiyama na alkhairi, tajiduhu inda Allah, za ku tarar, za ku iske shi a gun Allah. Allah zai kula muku da shi, zai karba, zai aje muku, zai tanada muku, zai ƙara muku, zai ba ku. tajiduhu inda Allah huwa khairan wa azama ajra, shi yafi alkhairi kuma shi yafi girman lada. Ai jami'i ma tuqaddimuhu baina aydikum, duk abinda kuka yi kuka gabatar kafin ku mutu, kuka gabatar da shi ya je gun Allah kafin ku je, fa huwa lakum hasin, wannan abu yana tabbatuwa a gare ku. Wa huwa khairun, kuma yafi alkhairi mimma abqaytumuhu li anfusikum, sama da abinda kuka aje wa kawunan ku a nan gidan duniya. Hafiz Abu Ya'la al-Musali ya rawaito daga Abdullah yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace ayyukum maluhu ahabbu ilayhi min mali warisihi, a cikin kunnan wane ne yafi kaunar dukiyarsa sama da dukiyar magadansa? Qalu, sahabai suka ce ya rasulullah ma minna min ahadin, ai babu a cikin mu wani mutum daya, illa maluhu ahabbu ilayhi, ba ce yafi kaunar dukiyarsa min mali warisihi, sama da dukiyar masu gadonsa. Ƙala, sai manzon Allah ya ce ilamu ma taquluna, ku dai san abin da kuke gaya mu, kun san abin da kuke faɗa kuwa? Ƙalu, suka ce ma na alamu illa zalika ya rasulullah, mu kan ba mu san wani abu da za mu ce ba illa haka ya manzon Allah, ai kowa fi san dukiyarsa sama da dukiyar magadansa. Ƙala, sai manzon Allah ya ce inna ma malu ahadikum, abinda a dukiyar ɗayanku, kowane ɗayanku dukiyar da a tashi ma qaddama, ita ce wanda ya ɗoka ya gabatar da wani aiki na alkhairi kafin zuwansa gaban Allah. Duk abinda ka yi sadaka ka gabatar ka ba wa Allah kafin ka je, wannan shine naka. Wa mali warisihi, abinda a dukiyar magada kuma ma akhara, duk abinda mutum ya bari ya rike bai gabatar a hanyar Allah ba, wannan ta magadansa ne, saboda ita mutuwar ba ta da ƙararrawa, ba ta da lokaci, ko yanzu ta iya zuwa ta ɗau rayuwar mutum. Allah ta'ala ya ce ya tawaffakum malakul mautin lazi wukila bikum summa ila rabbikum turja'un, ka ce masu mala'ikin mutuwan da aka wakilta muku yakan ɗauko rayukanku, sannan ana komar da ku zuwa ga ubangiji. Saboda haka manzon Allah ya ce duk abin da mutum ya yi ya aiwatar ya gabatar na alkhairi shine dukiyarsa, wannan da ya tara ya bari a gabansa, wannan kuma dukiya ce ta magadansa. Haka Imam Bukhari ya rawaito. Sannan Allah maɗaukake ce wastaghfirullah, ku roƙi gafaran Allah, inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne mai jinkai ne. Ai aksiru min zikrihi wastighfarihi, ku yawaita roƙon gafaran Allah kuma ku yawaita ambatonsa fi umurikum kulliha, a cikin dukkanin lamuranku. fa innahu ghafurur rahim, domin Allah mai yawan gafara ne kuma mai jinkai ne liman istaghfarahu, ga wanda duk ya roki gafaransa. Na'am. Suratul Muddassir makiyatun wa ya kamsuna aya. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muddassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir
وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نكر في الناقور فذلك يومئذ يوم أسير على الكافرين غير يسير. سورة المدثر سورة مكية آيوينتا 55. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر يا كي wanda yake neman a lullube shi kun fa'anzir ka tashi ka je ka yi gargaɗi wa rabbaka fakabbir ubangijinka ka girmama shi wasu ya baka tufafinka fatahir ka tsarkake shi wa rujuza ƙazamta gumaka fahadir ka ƙaurace masu ka ƙaurace wa mabautansu wala tamnun kada ka yi kyauta kar ka bayar da wata kyauta tastaksir kana neman a dawo maka da mafi yawa daga abin da ka bayar wani rabbika fasbir kuma ka yi haƙuri in za ka yi haƙurin ka yi shi domin ubangijinka fa iza nuqira fin naquri da zaran aka yi busa a cikin kafo fa zalika to idan hakan ta faru wannan wuni fa zalika yawmul asir wannan wuni ne matsananci wuni ne mai tsanani alal kafirina akan kafirai ghairu yasir ba wuni ne mai sauki ba. Ya tabbata a cikin Buhari daga Jabir annahu kana yaqul Jabir ya kasance kan ce awwalu shay'in nazala min al-Qur'an ya ayyuhal mudassir. Shi Jabir yana cewa farkon abin da ya fara sauka a Qur'ani shine ya ayyuhal mudassir wa khalafahu al-jumhur, amma taron malamai magabata sun saba masa a wannan fahimta. Zahabu su sun tafi ne ila anna awwalal qur'ani nuzulan cewa farkon abin da aka fara saukarwa daga alqur'ani qauluhu ta'ala fadin Allah madaukake ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wannan ita ce farko kamar yadda malamai suka ce nubi'a bi ikra wa ursila bil mudassir. Suka ce matsayin guda biyu ne, akwai matsayi na nubuwa akwai matsayi na ar-risala. Matsayin nubuwa wanda da shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi shine lokacin da aka saukar masa da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, domin duk wanda Allah ta'ala ya aiko masa da mala'iki ko ya masa magana ko ya masa wahayi ta wata hanya to wannan ana ce da shi annabi wanda ya samu labari daga wajen Allah, sunansa annabi. Sai manzo kuma wanda Allah ya turo shi ce je ka gaya wa mutane ka ce su yi ko ka ce su bari. Wannan kuma da zaran aka aike shi zuwa wata al'umma ya zamo manzo. Kenan duk manzo annabi, amma ba dukkan annabi ba ne manzo, domin akwai rasulan nabiyya amma akwai nabiyyan wanda ba rasulan ba. To saboda haka malamai suka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu certificate ta annabta lokacin da mala'ika jibril ya ce masa ya ce da shi ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Daga wannan lokacin ne ya zama annabi, ya samu certificate na manzanci a daidai lokacin da aka ce da shi ya ayyuhal mudassir, domin abin da ya sa shi lulluɓin aka ce saboda razani na mala'iki da ya gani da kuma matsewar da mala'ikin ya yi masa a lokacin da yake kokarin isar masa da sakon Allah cewa ikra. Saboda haka annabi ya shiga wato razani har yana neman a lullube shi, ya zo gida wajen iyalinsa yana ce da su zammiluni shine Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal mudassir, ya kai mai neman a lullube shi kun fa anzir, tashi ka je ka yi gargadi. Ai shamir an saqil azmi wa anzirin nasa, ma'ana ka zare damtse na himma ka je ka yi wa mutane gargaɗi. Wa bi haza hasala al-irsal, da wannan ne aka samu manzanci, kama hasala bil ulan nubuwa, kamar yadda da waccan ta fari iqra'a da ita aka samu annabta. Allah ta'ala ya ce wa rabbaka fakabbir, ai azim ka girmama ubangijinka. Wa siyabaka fatahhir, tufanka ka tsarkake shi. Abdullahi dan Abbas wani mutum ya zo mai sai ya tambaye shi game da wannan aya cewa wasiyabaka fadahir, sai ya ce la talbisha ala ma'siya. Me Allah ke nufi da ka tsarkake tufanka? yace kar ka sa riganka, kar ka ɗauko riga ka sa ko wando ka sa ka je zuwa sabon Allah da shi.
wala ala ghadra ko ka je zuwa yaudara ko ha'inci. ma'anan ya ce wannan shine ma'anar wasu ya baka fatahir. sai ya ce baka ji faɗin Gailan bin Salama a Saqif yake cewa fa inni bihamdillahi la sawba fajirin lastu wala min qudrati aqna'u. wa an bin Abbas fil aya, daga Abdullahi dan Abbas yace game da sha'anin ayan nan yace fi kalamil arab naqis ya, maganar larabawa sukan ce da mutum naqis ya, mai tsaftan tufa. abinda suke nufi da wannan wato wanda yake tsarkakakke daga barin zunubi. Imamu Shu'abi da Ata da Mujahid suka ce wasu ya baka fadahir nafsaka laisa siyabaka, ma'ana ka tsarkake zuciyarka ba tufa riga ba. a wata ruwaya suka ce amaluka fa asli, ma'anan wasu ya baka fadahir ka kyautata aikinka. haka Abu Zain ya faɗa a wata ruwaya ta daban yace wasu ya baka fadahir ai lasta bikahin wala sahib, ma'ana karka zamo boka, karka zamo masihirci. farid amma qalu, ka kauda kai ga abin da suka faɗa. Qatada yace ai tahirha min al-ma'asi, ka tsarkake tufanka daga sabo. wa kanat al-arab tusamma ar-rajulu idza nakasa wa lam yafi bi ahadillah, sukan ce wa mutum in ya warware alƙawarin Allah bai cika ba sai su ce da shi innahu lamudanisu siya, wani ai yana da dattin tufa, ma'ana mai zunubi. wa iza wafa wa salah, idan ko mutum ya cika alƙawarin Allah ya gyara halayya sai su ce innahu lamutahhiru siya, yana da tsaftan tufa. Ikrama da Dihaq suka ce la talbisha ala masiya, kar ka sa tufa akan sabon Allah. Abdullahi dan Abbas ya ce la taqsiya baka allati talbas min maksabin gairu qa'id, kar tufan da kake sawa, rigan da kake dinkawa ko wannan da kake dinkawa, kar ya zamo ta dukiyar da ba ta halali. wai ƙari kuma aka ce la talbasa siyabaka ala masiya, kar ka sa tufa duk inda za a je sabon Allah, kar a ganka ka wanke ka sa ka taka da kafan. Muhammad bin Sirin ya ce ai aghsilha bil ma, ma'anan wasu ya baka fadahir, ka wanke tufanka da ruwa saboda kazamta. Zaid ibn Zaid ya ce wa kana al mushrikuna la yatahharun, yace mushrikai ba sa tsarki in suka yi fitsari ko bayan gida, ba sa kama ruwa, ba sa yin arwala, ba sa yin kaza, ba sa yin kaza. fa amarahu Allah an yatatahhara wa an yutahhira siyabahu, sai Allah yi wa annabinsa umarni da ya tsarki ya kuma tsarkake tufansa. wa hadha alqawl, wannan magana da muka faɗa ta ƙarshen nan, iftarahu bin Jarir, ita ce maganar da ibn Jarir ya zaba. wa qad tashtamilu al-aya jami'u zalika, ayan kuma ta kumshi dukkan haka. ma taharatul qalbi, ta kumshi tsarkin zuciya, tsarkin tufa, tsarkin aiki, tsarkin dukiya. fa innal arba tudliku siyaba alaihi, domin larabawa sukan kira zuciya da suna asiya. Sa'id bin Jubair yace wa qalbuka wa niyyatuka fatahhir, ma'anan wannan aya ka tsarkake zuciyanka, ka tsarkake niyyanka. Muhammad bin Ka'ab al-Qurzi da Hasan al-Basri suka ce wa khulquka fahasun, ka kyautata dabi'unka. fadin Allah ta'ala da yace war rujuz fahajur, Abdullahi dan Abbas yace ar-rujuz al-asnam, gumaka fahajur, ka kaurace musu. haka Mujahid da Ikrama da Qatada da Zuhari da bin Zaid suka ce innahal awsan, sune gumaka. Ibrahim da Dahaq suka ce utrukul masiya, ma'ana ka bar sabo. wa ala kulli taqdirin wala yalzamu talabbusuhu bi shay'in min zalika, bisa dai kowane kaddarawa ka kaddara, ba za a ce annabi ya cuɗanyu da wani daga ciki. Annabi bai bauta gumaka ba, annabi bai yi sabo ba. gaban faɗin Allah ne da ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqina, ya kai wannan annabi ka kiyaye dokokin Allah, ka tsoraci Allah, kada ka biye wa kafirai da munafikai. wannan ko kusa annabi bai taɓa bin ta kafirai ba, annabi bai taɓa biye wa munafikai ba. haka Allah ta'ala ya ce da yana ba hikayen annabi Musa, wa qala Musa li akhi Harun akhlifni fi qawmi, annabi Musa ya ce da Harun ka zama wakili na a cikin mutane na, wa aslih, ka kuma yi gyara, wala tattabi sabilal mufsidin, kar ka bi wato hanyar mabarnata. kaga dai annabi Harun bai yi barna ba, bai kuma bi hanyar mabarnata ba, amma an gaya masa wannan. faɗin Allah da ya ce wala tamnun tastakasir, Abdullahi dan Abbas ya ce la tu'il adiya,
kar ka ba da kyauta kan ta misu aksara minha kana so a saka ma wato da mafiya. Wato Allah ya hana annabi biki, domin biki shine zaka ba da abu 10,000 in an tashi baka a baka 11 ko ka ba da 20 a baka 30. irin wannan kyauta ya halitta da bayan Allah wa'inda ba annabi ba. dukkan mu ba laifi mu yi. wani mutum ya fi ka wadata ka samu wani abu ka kawo mai kyauta, kana sa ran in ka tashi komawa ya samu abun da ya fi wanda ka bashi ya baka. amma wannan kyautar annabi Allah ya haramta wa, an hana shi. don haka Allah ya ce wala tamnun tastakasir. haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa ya ce la tuhil adiya taltamisu aksara minha. kar ka bada wata kyauta kana so a saka ma da mafi yawa da gare ta. haka Mujahid ya faɗa da Ibrahim an-Nakhai da Qatada da Suddi da wasu. Imam Hassan al-Basri ya ce wala tamnun tastakasir ai la tamnun bi amalika ala rabbika tastakasir. ma'ana kar ka goranta wa ubangijinka aiki, kai kana ga aikin naka ya yawa ka ce kai ai bana ma mun sha wahalar azumin nan, ai ba mu taɓa yin azumi mai wahala irin wannan ba, ya kamata azumin nan mu samu lada da yawa, kai bana ba kuɗi. wato ka yi wa Allah aiki kana masa gori. ya ce a ma'ana la tamnun bi amalika ala rabbika, kar ka yi wa ubangijinka gori ga aikinka tastaksiru kana son aikinka ka nuna ya yawaita ke. haka nan Rabi'a bin Anas ya faɗa waqtarahu ibn Jarir, wannan magana ita ce kuma ibn Jarir din ya zaba. daga Mujahid ya ce la tad'af an tastaksir min alkhair wala tamnun tastakasir. yace kar ka yi rauni har ka kasa yawaita alkhair. qala yace tamnun fi kalamil ard tad'uf, yace ma'anarsa yin rauni. ibn Zaid yace la tamun bin nubuwa ala nasi tastaksiruhum biha wa ta'khudhu alayhi uwadan min ad-dunya. yace Allah yace da annabi ne kar ku goranta wa mutane da annabta har ka rinka nuna musu kafi su da wannan annabta, har su rinka baka wani abu a madadin kai annabi ne su rinka baka wani abu na duniya. fa hadhihi al-arba'a aqwal, wannan gazantuttuka duka guda hudu. wal azhar qawl al-awwal, maganar da tafi bayyana ita ce maganar fari, cewa kar ka bada kyauta kana neman a baka sama da ita. wallahu a'lam. wa li rabbika fasbir, ka yi haƙuri don ubangijinka. ai ja'al sabruka ala azahu, haƙurin da za ka yi bisa ga cutar wanda suke yi maka, to ka yi haƙurin nan liwajahi rabbika azza wa jal, saboda neman yardar ubangijinka mai girma da buwaya. haka wato Mujahid ya faɗa da Ibrahim an-Nakhai isbir ala aqiyatillahi azza wa jal, ka yi haƙuri bisa ga kyautar da Allah maɗaukaki ya baka. Allah ya ce fa iza nuqira fil naqur فذلك يومئذ يوم العسر على الكافرين غير يسير. Abdullahi dan Abbas da Mujahid bin Aslam da Hassan Imam Siddi da wasu suka ce idan aka yi busa a cikin kafo annaqur as-sur, haka Mujahid ya faɗa yace ka hayatul qarni, kamar siffar kafo. Allah ce tun aka yi busa a cikin wannan kafo fazalika yawmun asir ai shadid, wannan rana ne matsanancin wuni alal kafirin, amma akan kafirai غير يسير أي غير سهل عليهم، ranar ba ta da sauƙi ga kafirai. kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ƙulul kafiruna hadha yawmul asr, kafirai suna cewa yau wuni ne matsananci. wa qad rawaina an zurara bin auf al-qadi al-basra, yace mun an rawaito daga zurara bin auf al-qadi al-basra annahu salla bihi as-subha, cewa yana cikin karatun sallar asuba sai karanta wannan sura. falamma wasala, lokacin da ya kawo wajen faɗin Allah fa iza nuqira fil naqur, da zaran aka yi busa a cikin ƙaho, fa zalika yawma idhin yawmun asir, wannan fa wuni ne matsanancin wuni alal kafirina, akan kafirai gairu yasir, ba mai sauki ba. yana karanta wannan aya tsoron Allah ya kama shi, shahika shahaqatan, sai ja dogon numfashi, wani irin jan numfashi, sun makarra mayitan, sa'annan sai ya faɗi a mace, rahimahullahu ta'ala. rawahu tirmidhi. ina ga anan ya kamata mu takaita lokacin abin da muka faɗi daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya amfana da mu. wanda muka faɗi bisa kuskure, Allah madaukake ya fi mana. abin da muka faɗe shi bisa karamcin fahimta, Allah madaukake ya ganar da mu. subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. kuma